amarya. Ai kuwa kallon mahaukaci yake mun. Aikin banza aikin da kake zuwa mu ido haka. Kawai na ƙara godewa Allah ne da ya mallaka min kai a matsayin miji kuma uban ƴaƴana. To godiya nake. Shikenan. To yanzu komai da ya wuce. To dan gama mushin ba. Zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana mutu ko ana shahu sai ya yi. Babban asara a rayuwata shine na rasa ka. Dalla da ka ta saurara mu. Iya magana na cewa mai rabon shan duka baya jin bari sai ya sha rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Aminu alaikum salam. Lafiya ke kasa bacci? To gaskiya kamata ki kwanta ki bacci. Gaskiya aboki na aure yana wallahi ba ku ga yadda kai kyau ba gaba ɗaya ka canza wannan. Kai ba ka kin auren ba? Ya kamata ka maka auren nan. Gashi an kira wayar ka. To ka daga wayar mana. Kin ga wallahi wani makoci na ne a kasuwa kuma gaskiya ban daga wannan domin ba na tunanin cewa gaskiya zan fita kasuwa. Mi taken tuna ke ce sila. Subhanallahi me yasa miki? Wallahi zuciya na ne take min tashi. Gaskiya ce mu zai dauko ja miki mu tafi asibiti. Sanu? Ta bata da lafiya ko? To lafiya dai ba lafiya ba. Hajiya. Ke ne kika shi asibiti ko shi kawo? A ji daman kai ne? Ni ne. Akwai wani daki na farko a daki. Sai ki ba su ko? To kai kuma Mala Ali sai ka stana da mata abinci wanda mata masu ciki suke bukata. Ya taimaka mata. Sannan kuma duk ƙarshen wata za ki dinga zuwa kursi. Wai da zaran mata sun samu juna biyu shikenan ka zama dan ake? Na taho zan wuce kofar gidan ku kawai na ga mijinki tare da Balkisu. Mijina kuma Shi fa Bilkisu. ita gaskiya karki yadda. Ko wannan ita ce nan ba? To ai wannan namba ce dawo. To nan ban tsine ni yace. Wa kenan? Balkisu Karki dawo. Shi ma zan nuna mishi irin namu tugu na mata. Dan yace kokkin za ta kare a ina za a iya ganewar shin menene asalin faruwar haihuwa ina ne za a kare. Waya nake ta miki magana a daki kin fito kin banni. Na ce maka ba komai zaka takura mu. Ba komai kaman yaya. Kai kuma na sake ganin ka a kofar gidan nan sai na kashe ka. Kai dakta. Amma fa kayan ku da yawa fa yankan yayi yawa wallahi. Wallahi kaga daga gidan su Amira nake. Muna cikin magana wani yaro kawai yazo wai na ce Amira ta ne wai ƙarya nake. Ban an karaba kawai yaron nan ya dauki wuka kawai yanka na. Yawwa likita, akuya ta ce ba ta da lafiya. Shin bayan mutane da kake dubawa kana duba dabbobi? Ni fa likitan mutane ne ba na dabbobi ba. Can veterinary zaka je a can ne suke duba dabbobi. Au, nan bayan da ake kai karnuka da wani. To kai hakuri. Amma kai farar dabara. Ka san Allah da ka ce mata da kai muke zuwa? Wallahi da ta maka wancin babban barko. Aga Lafiya lau. Wato kayan kwalliya nake so ka haɗa mun na gani na faɗa. to Malam Lado. Ka kai an gama hado su. Kaga su ko? Kaya sun yi. Malam Lado. Na'am. Kai kayan naka sun kawo ba naira 50,000. 50,000? 50,000. Ni tsakani da Allah abin da nake da bukata kayan naira 10,000 nake so. Dama kai munafiki ne, wallahi yau sai ka sake ni. Ke ce sila, ke ce sila, ke ce sila, ke ce sila.